A yau za mu ƙara ba da bayani ne cikin wannan tsari namu na koyar da ilimin kimiyya cikin harshen Hausa. Za mu ba da bayani ne akan wasu muhimman abubuwa na wutar lantarki. Kafin nan da farko, me ake yi da wutar lantarki? Kuma ta yaya ne ake samar da ita? Amsar farko, wutar lantarki ana amfani da ita ne ta hanyoyi daban-daban. Misali, kamar yadda kowa ya sani, ta hanyar wutar lantarki ake samar da haske da daddare. Ana amfani da ita domin aiki da na'urori, samar da zafi, dafa abinci, samar da sanyi a cikin ɗaki. Har wayoyi ma ta hanyar wutar lantarki ne ake samu ana amfani da su. Yaya ne ake samar da wutar lantarki? Ana samar da wutar lantarki ta hanyoyi da yawa kamar batir na fitila. Ta hanyar shi ana samar da wutar lantarki wadda ita ce ake amfani cikin ana haskawa ta hanyar wani injin wanda yake amfani da hasken rana domin samar da wutar lantarki. Shi ne ake cewa solar photovoltaic panel ko kuma solar photovoltaic. Kuma ana samar da wutar lantarki ta hanyar wasu injina masu juyawa. Su wannan injina ana amfani da su ne misali a cikin ruwa masu gudu sosai. Ana sa wannan injina ciki domin a samar da wutar lantarki. Misali, wutar da ake amfani da ita a Najeriya da Nijar, kusan ma mafi yawanci a nan dai Afirka, wutanmu ana samar da ita ne ta hanyar ruwa, ta hanyar injinan nan da ke cikin ruwa wanda suke juyawa sai a samar da wutar lantarki. Sannan ana iya samar da wutar lantarki ta hanyar iska. Wannan injina iska yana juya su sai su samar da wutar lantarki. Ana samar da wutar lantarki kuma ta hanyar zafi. Misali, za a dafa ruwa wanda za su samar da wannan zuwan nan wadda take hitowa da ƙarfi. Misali, cikin tukunya aka dafa ruwa, to za a yi amfani da ita domin a juya injina wanda za su samar da wutar lantarki. Irin su ne ake amfani da su kamar wajajen haka. Akwai abin da ake kira central a charbon ko kuma central nuclear. Abubuwan da wutar lantarki ta ƙunsa. Wutar lantarki ta ƙunshi rukuni biyu na ƙwayoyin wuta. Ƙwayoyin wuta masu alamar ƙari, wannan su ne ake kira positive su ne ake charge, da kuma ƙwayoyi ko kuma charge positive, da kuma ƙwayoyin wuta masu alamar rashin kyau. Su ne ake masu alamar rage, wato su ne ga suna wannan masu tafiyan nan. Su ne wanda ake kira negative charge ko kuma charge negative. Ƙwayoyin wuta suna aiki kamar mayen ƙarfe ne, sabida ƙwayoyi masu kama da juna. Misali, wannan ƙwayar da wannan ƙwayar suna kama da juna, to suna tura juna ne. Sannan kuma wannan ƙwayar da wannan ita ma suna da kama da juna, su ma suna tura juna ne. Sai kuma ƙwayoyi waɗanda suke banban da juna. Wannan ƙwayar mai alamar ƙari da wannan ƙwayar mai alamar rage, su suna jan juna ne. Ta wannan hanyar ne aka samar da wutar lantarki. Muhimman abubuwan da ke ƙunshe ga wutar lantarki. Akwai abubuwan asali guda uku da ke ƙunshe ga wutar lantarki.
waɗanda suke su ne akwai electric current ko kuma kuran electric, sannan electric voltage ko kuma tension electric, sai electric resistor ko kuma resistance electric. Ina haɗawa ne da harshen faransanci da harshen english ta yadda mutane za su ɗan fahimta wasu kalmomin, saboda gaskiya ban san su ba a harshen hausa. Electric current ko kuma kuran electric shine tafiya akan tsari na ƙwayoyin wutar lantarki wa'anda ke tafiya a bai ɗaya kuma a alƙibla ɗaya. Akwai nau'uka biyu na electric current. Na farko shine alternative current ko kuma kuran alternative, wanda yake canzawa, wanda yake juyawa daga wutar lantarki mai alamar ƙari zuwa wutar lantarki mai alamar ragi, wanda suke canza ɗabi'u cikin lokaci. Ana samar da irin wannan wutar ne ta hanyar injin mai juyawa, kamar yadda na ce ana kiransu alternator ko kuma alternator. Na biyu shine direct current ko kuma kuran direct, shine kalarsa yana yawo ne akan alƙibla ɗaya a cikin jagoranci ɗaya mai ɗorewa akan lokaci. Ana samar da shi ne ta hanyar batir ko injin mai samar da wuta ta hanyar amfani da hasken rana. Idan muka ɗauki misali, batir yana da ƙofa biyu, mashiga da mafita, shine ake kira gatan nan. Wannan ita ce mafita, mashiga wannan ita ce mafita. To, shi batir kawai mai jagora ne da rashin daidaituwar ƙwayoyin canji. To, batir kamar abu ne waya ce wanda akwai ƙwayoyin canji kala biyu, wanda wasu sun fi wasu yawa a ciki. Yana aiki ne a yayin da aka haɗa mashigarsa da mafitarsa. A lokacin ne ƙwayoyin caji da ke cikin mafita masu alamar ragi za su daidaita da ƙwayoyin caji da ke cikin mashiga masu alamar ƙari. Mashiga ita ce wannan, ƙwayoyin caji na wannan ɓangaren za su daidaita da wannan idan aka haɗe waya kamar yadda aka haɗe ta nan. Ƙwayoyin electron, wato ƙwayoyin electron ne ke ɗauke da ƙwayoyin da ke cikin mafitar batir. Su ne ƙwayoyin electron nan, su ne ke ɗauke, za su tahi su shiga mashiga. Don haka adadin electron wanda yake motsa kowane second, kowane ƙiƙa a cikin da'ira ta haɗin wayar wutar lantarki, ana kiransa tsanani
ko kuma intensity ta harshen English, ko kuma intensity ta harshen Hausa, ta harshen Faransanci, wanda ana auna sa da wata na'ura da ake kira ampermeter ko kuma ampermeter. Shine a cikin injin mai juyawa kau ana ƙirƙirar alternative current ko kuma current alternative ne ta bambancin filin maganaɗisu wanda mayan ƙarfe da ke juyawa a cikin naɗaɗɗen jan ƙarfe na ƙirƙira a cikin jan ƙarfe ya ƙirƙira hakan ke sanadin samar da free electron ko kuma electron libre. Su wannan free electron ɗin ko electron libre za su shiga motsi sai su samar da electric alternative current ko kuma current alternative. To, za mu shiga cikin abu na biyu, wato electric voltage. Electric voltage ko kuma tension electric a cikin da'irar haɗin wutar lantarki, electric voltage ko tension electric na samuwa ne ta hanyar duk abin da yake nuna cin karo da electric current ko kuma da current electric. Ana samar da shi ne ta hanyar tserewar tsakanin ƙarfin kuzari ko energy potential ko potential energy da ke a cikin ƙofar shiga da ƙofar da kuzari da ke a cikin ƙofar fita na da'irar haɗin wutar lantarki. Idan wato ana samar da electric voltage ne tsakanin kuzari na ƙofar shiga da kuzari na ƙofar wato bambanci tsakanin wannan kuzarin na ƙofar shiga da kuzari na ƙofar shiga shine ake kira da electric voltage ko kuma tension electric. Kamar electric current shine ma electric voltage akwai nau'uka biyu. Kamar electric current, shi ma electric voltage yana da nau'i biyu. Wato, na farko shine alternative voltage ko kuma tension alternative, wanda yake canzawa, wanda yake juyawa daga wutar lantarki mai alamar ƙari, ita ce tension positive ko ma zuwa wutar lantarki mai alamar ragi, waɗanda suke canza ɗabi'un cikin lokaci. Ana samar da irin wannan wutar ne ta hanyar injin mai juyawa kamar yadda muka ce a baya. Na biyu shine direct voltage ko kuma tension continue. Kallarta tana yawo ne akan alƙibla ɗaya a cikin jagoranci ɗaya mai ɗorewa ɗaya, baya canzawa a kan lokaci. Ana samar da ita ne ta hanyar batiri da kuma na'ura mai samar da wutar lantarki ta amfani da hasken
rana. Idan muka ɗauki misali batir, kowace ƙofa ta shiga da ta fita tana da iya nata matakin ƙarfi, wato potential energy ko energy potential. Wato ainihin yawan bankin ƙwayoyi ko kuma electron ɗinsa. Idan misali ƙofar fita idan misali ƙofar fita ta batir na da matakin ƙarfin kuzari 10, sannan ƙofar shiga tana da matakin ƙarfi na kuzari 7. A wannan lokacin kenan za mu ga electric voltage zai kasance bambanci tsakanin wannan ƙofofin guda biyu. Da zarar voltage ko kuma tension electric ya ɗaga a lokacin ne ƙwayoyin electron waɗanda ba sa kama da juna za su jan junansu sosai, za su zamanto kamar suna nufar ƙofar shiga da sauri. Shi yasa wannan lokacin ake samun electric current mai yawa. A cikin da'irar lantarki, a tashoshin janareto, wutar lantarki ta yanzu suna da hanyar gudana ɗaya. Kamar misali a cikin ƙofar janareto, wani abu wanda yake samar da wutar lantarki, ina nufin kamar tension electric ko kuma electric voltage da current electric ko kuma electric current suna tafiya a alƙibla ɗaya ne, yayin da a wajen abubuwan da ke na'urori masu amfani da wannan wutai alƙiblarsu ta zama bambam.